da na fita na ji na zo na dutse a gudu can ne iyayena to daga haka ina zaune a can har muka sha wahalan zama wajen watanni 9 to Allah ya kawo lokaci soja suka zo suka karba gari sai muka kawo kanmu zuwa cikin gari amma manoma su ne majority a goza a fitar daga nan zuwa bayan gari a yi noma ba za a iya ba to in mutun ya fita din ma yara suna farautar mutun a bayan gari inda ba security kana fita sai a zo a kama ka ko zaka nemi abinci ko itace zaka kare ko kifi haka sai a je a kama ka su kashe ka